Na to masu kallon mu barkamu da wannan lokacin da kuma sake kasancewa da mu a cikin shirin fila fafata. Sunana Usaini Simon Lare, a yau ina tare da Yusuf mai takalmi Balarawa. To Yusuf mai takalmi barkamu da shigowa cikin shirin fila fafata. Barka da warhaka. To za mu duba abubuwan da suke faruwa musamman a bangaren kwallon kafa ta nahiyar Afirka wanda mun ga batu wanda ake ta yaɗa hijijin cewa tagon kwallon kafa ta Super Eagles za ta sama tikitin zuwa gasar cin kofin duniya bayan an gano wasu 'yan wasa tara wanda suka ba su dace su buga wannan wasan ba. Gaskiya Usaini ba mu ji daɗi da muka ji an ce ba za mu je ba. Farko ma tukuna tun da muka ɗauko wasannin in ka duba yadda Najeriya farko kafin wannan kocin ya zo irin yadda muka fara da dawamakin mu, amma zuwan wannan gaskiya ya yi kokari. Da a ce tun farko shine da ina ga yanzu in Allah da mun samu wannan tikitin. Kuma maganar rashin zuwan mu yanzu ni na rasa ya aka shiga aka fita aka ce wannan maganar, saboda ka'idan wannan abin ne da aka ce na kasan constitution ɗinsu lalle ya tabbatar da cewa in ka mallaki wani faso na wata ƙasa sai ka shaidar zama ɗan wata ƙasa, to da kai ba ɗan ƙasan bane. To a kowane suna da wannan abun, kuma ya aka fifa ta kau da kai ta canja wannan maganar ta ce ita ba ruwanta. Gaskiya ba mu ji daɗi ba, mun so a ce an ba mu dama mu je mu buga wannan, dan ni fa ina ji a jikina da na fita a wannan yanayin wallahi kofin nan nake hari. To wasu 'yan kasar suna ganin cewa dama me zai kai Najeriya World Cup bayan ba su yi abin da ya kamata ba tun a wasan share fage na buga wannan gasa. Ozil idan ka duba a Champions League da ake bugawa ina ga zan ce ma dan kasa na in baya na ɗaya yana na biyu ko na uku Victor Osimhen. Kwarai ni da nake da wannan dan wasan har wani zai kalle ne ya ce mun wai me zan je buga, ni da nake da babban player a duniya yanzu. Ai da a ce na je ka san Allah da Najeriya abin da Morocco suka yi shekarun da suka wuce, ni ina ji a jikina Najeriya za mu yi abin da ya fi Allah ta gasar nahiyar Afirka da za a fafata wanda kwatsam yanzu an fara shirye-shirye na wannan gasar ta AFCON. Ya kake ganin irin taka rawar gani da kuma 'yan wasan da aka kira domin fafata wannan gasar na AFCON da za a yi? Ya kake ganin cewa tawagan kwallon kafa ta Super Eagles za ta kai labari kuwa? Gaskiya a yadda muke kallo duk da wasu legend ɗinmu manya-manya sun ajiye aiki, kaga kamar shi babban kaftin na ƙasan Ahmed Musa ya ajiye, mataimakin nashi Ekwanko shi ma ya ajiye. To ina ganin matsawansu na su ba matasa dama, su ba matasa guri, duk da cewa ana neman kwarewa na gogaggen dan wasa, amma duk da hakan yanzu akwai 'yan wasan da ni ina ji matasa masu tasowa yanzu a Najeriya in aka ba su dama aka cire son rai da son zuciyar nan, in Allah da ni ina ganin wannan kofar tun da kaga wancan shekarun ma da suka wuce da mu muka zo na biyu. Shi din ma an ka duba a kan wasan karshen ba mu amfani da damar mu bane, muka biya mu wa'ancan suka yi amfani da magoya baya da muka shiga filin Alasan Watara aka nuna mana cewa mun zo gida, aka yi amfani da magoya baya da ihu da waye duka dai aka ce mu da magoya baya dan ba kwallo suka fi ba. Amma ni ina ganin wannan shekarar in Allah ya yarda Najeriya ina ganin in ba mu je mu buga World Cup ba to wannan abin in Allah da wannan kofar